ya haya kamsulam ciyawo ga ya haya kamsulam dan baiwa al'umma gana mu kowa ya fito ran zabi ya haya kamsulam. Kuma salam. Mutanen gidan nan. Ina nan. Ya dan baiwa al'umma gana mu kowa ya fito ran zabi ya haya kamsulam ciyawo. Ni dai ranar zaɓe ya haya shi zan ɗauka ya haya kamsila mu ciyawo. Ku zauna. Ku zauna. Ai ba sai mun zauna. Sannan ku uwar gida abin arziki ne ku. Abin arziki ya ka? Ai wancan karin da aka kawo mana mun ji daɗin taliyan nan wallahi. Sannun ku. Yawwa duk sannu abin fa. arziki ya ka? Wallahi duk na ku Me ne. gida? Taliya ba ta zaɓe ku zo mu kauda. Haba da Allah, haba, gaban ki fa na shiga bayin nan sai kwala man kira kike yi. Fi billahi. Haba kai kuma ka fito da masifa sai ka zo ka ji da wani abin arziki ya ka zo taliya fa aka kawo mana a ciki. Wannan katon fara gaina. Abin arziki ya kawo mana mai gida zo ka gani taliya ce. A'a ranka shi dade ai ba sai ka yi fada ba abin Sai nan ka ne zo da ka muka ji da saba ni kawo kake muku ai tafiye. ko ba haka ba sai ka tsaya ka saurare mu ka ji da me muke tafi. Me ya kawo ka gidana? A'a ranka shi dade ka san duk Abin shekara da arziki ya mun saba kawo. kawo muku Ke taliya. ji mashi bakin ki wallahi ko in ci maki. Ka san Bata duk miki shekara mun saba kawo muku taliya yanzu ma alhamdulillah lokaci ya ƙara zagayowa muka ga a matsayin ku na wa'anda kuke taimakawa gurin dangwala muna a jam'iyyar mu na ce to bari dai mu fara dan kai ne ma na farko kai muka fara kawo mu wannan abu. Wancan karan taliyan da kuka kawo mana, kuka gasa mana gyada a hannu shine ka ƙara biyo ni a cikin gidana Ai, mulki ka kawo min taliya alhamdulillah. ka ban cin Wancan karan ai kun ji hanci da daɗi. rashi. To astaghfirullah alazim wallahi daga taliya a gidan nan ina zuwa. Wancan karan ba mun kawo muku Kin ga mu ciyawo. Farko na sa sarki Allah mai ikon komai ya haya kamsila mu ciyawo. Sarki na mai kyauta kai ke yi kai maimai al'umma gana mu ciyawo. Rabu kai yi daɗin tsira ga ɗan amina mun zuna ya haya kamsila.